O kabirana bam bam bagati do mama me namlo Ka take ne baka fita ba? Wallahi ina nan wallahi ina tana ne ta sani ka gane Allah ne ma gani aljo na kone ki. Garin nan ya dau zafi wallahi. wallahi da na saka ne da suka zanyo ni cikin garin nan ba wallahi in da kun sa ku je ku ku aba Gawi ko wala. aba luba Awa. kada ka san kai da ba za ka zanyo ni wallahi Allah garin nan gaba da kone ki nake ba. Allah dan bana musun nan mana In ba kuntuwan ciro in baka ba me nan baka. Kuma hakan take. na ba ka sai ka mun nan da Allah Ai ni kina nan sa me san wannan ni ke bani. Allah ya shi Ci ma wallahi nan wallahi. Allah Yanzu ya zai kenan mera bai. ina ce ma wai ne ga ka sai kalmi da ce mu ma na kama kai masu kuyi ga sai dai Ai na mu da ke ai ɗaya ne gaba ɗaya harka ce wallahi ya wuya. ni ko yin wani ke ji ba kawai ga ya kuma da ta samu Ni ga san me? ni da dan akuya ba Saboda na je gidan can na ga ana dan wake. Amma nan da ɗan mutuna ga nan an kwaje su ka. Ni mana kowa ka cin dan waken ne. sai ban tsaron wani ba Hawa kuri ya fi kai mu dora shi. Mu je ba shi. ya ban tsaron wajen nan wallahi ma ka san ya ga ai Ni ka san me? Don amma ku je mu je mana. ai wa abu sai ya gardama ce Me haka? Ha'a. To ya muka yi da ku? Na ce ba zan siyar ba. Wai ana dole ne? An san miliyan 23 ba sai ba ku zo ku ce kun san miliyan 22. Me haka? A ba zai yi wallahi. Wai ya lallazi la ilaha illallah kaga wallahi za mu shara. Wai me wai ya kuke so ku takura mun ne? Ba magana wani alhaji za a cuce ni za a ringa cewa wani alhaji. A'a me zai yi ba wallahi. To a kai tun farko ne muka ne wannan wace irin karama kake duk ga mutane nan a gari kaza da kaza ka zo kana mun wani hirman banza ka Allah ka bari kai ma dole ta kake ni ba zan shirya ba gaskiya har ga Allah kaga gurin nan an sayi miliyan 33 na siya in ba a san miliyan 33 ba zan siya ba domin ni ma miliyan 30 na siya me ai ba riba tunin ka bari ban miliyan 3 barkata so ka taba a'a ba zai yi ba gaskiya gaskiya ne wallahi akwai wani sabon kamfani ma da na bude ana ce mai Dimawa Boys zan zuba sababbin ma'aikata a ciki kamar mutum 5 haka zuwa kai 100 ma nake so in zuba wallahi Allah kake gani Dimawa Boys na hanyar dan bata gaskiya gari mai albarka kenan ka gane haka ne ba matsala kai ku zo nan kai ku zo nan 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 mana ku zo ka ce to bari ina zuwa zan kira ka ya Ka barka da. ku ga sala ku ba ku da tarbiya kuma kai me ya ai ga san harkan nan ya rawa ku yi kuci gawo shiga su kamar ma barata Wallahi Allah garin ne ya dau zafi. kamar da gari ya dau zafi Duba kuɗi wallahi. ce mana ma barata da kunan manyan gayu da manyan gayu suna ikan talauci Baba ba mun ce mu irin mu ka ga mana ko ka ci mana mutunci. Kawai inda dama za ka taimaka mana ka taimaka mana. ka san me amon gurin kana mun babu ji wallahi sun san na mu samu wani kama maka gurin kama wallahi ka san ya kana ce to yanzu da abin da nake so Eh zan dauke ku aiki eh sai za ka ringa yin wankin kaya na ƴaƴana kai me zo maka ka ringa wanke kayan ƴaƴana ba mana ba Allah ne ya saba zan yawa fara mi shawara. Fara mi shawara. shawara kai A abokina zo mi shawara. Kana ji da ku ya kamata a ce kawai aikin nan mu yi shi. Na gari yanzu ba wai garin nan kasa ko ne ko ba ga wani ba. gaskiya wannan ba shawara Kana ji shi ba zan ba abokina shawara nake son baka na gane ba na so ne yawo ya mu gudu tare mu tsira tare ko ba ga wani ba. gaskiya ba zan ba haka kana ji ko ina fara wannan ba zan ba harkar gayi nan dole da canji aljihu ko ga wani ba din ta kare mana ko ba kura haka ne ka je kai sai ba na already ko sai mu dora ya kace haka ne ka je amma ni ba zan ba yanzu ya kace ga masa kuma na kai ba zan ba ni ba nan wanne alaji kan kallon adam hadawa alaji to ina yi wacin nan lashi wannan ya yi zuciya ma ya bar garin au ya kara gaba amma shi mai girman kai kenan ya ce gaskiya wayar kanan ba amma ni cin ta kara min yawo ya fa ni yanzu alaji
karka da mu damun na dan wake nake so maka dan bani karka da mu dai haka ne domin in gane akwai tawakkali ko babu yanzu saboda haka ba aikin nan baka nan baka saka ciri miliyan 5 ka alaji wallahi tallahi alaji Allah shi kuma yaje ya kare a zaman sa ka alaji Allah ya maka albarka Allah yanzu zan baka can kana jira gobe ya dawo zan baka naira miliyan 5 kai na hada maka da mota ga yata ma zan kai alaji Allah ya maka albarka alaji Allah ya maka albarka Allah saka kai alaji na gode alaji godiya ne alaji godiya ne alaji kai ya gani alaji ya kai kuma ka sa takalmi kamar wani mutum yaji a haka mutuce da kuna ce a yanzu abokina muna karfe 1 dare mana Benin kuma na gani yanzu karfe me yake son gaya ma ka kan me lokaci na gaya ma lokaci yau karfe 1 na dare a mu je kawai ya ka ake koyara a to ai ma da karance da ku haka ne wallahi kai Allah mai gida Allah tambaye kama ba ku sai da Allah na a ka ne ba sai ka da polisin ba ka tsaya masa gani ai ka gani idan zan koya muku sirra biya na ake bana abu kai tsaye haka ina zan maka so su nake gaya ina so ku arame nan wayana to gaskiya ka ba aran mango an ba aran mango ba sai kai a kai kaga da ni ai da wani nake so nake sa sai dai kai na a gani in ka san me magana da ba ni da kai tunda ka ce kana so ku yira ni gaskiya ina da yara da dama ne mun koyara to amma me za ka ibani 10,000 10,000 ake wannan ai kullum mu hadin ne fa in na sai ku ne ka gida ai rabatu ita rawa sana'a ce ita rawa ko ba ka ba kuma nan bun hatsi ai abinci ne haka da ka san me zai faru ina so a koya min ne saboda ni buri na ko in fara ban gera sosai shikenan ba kawai ka koya masu kawai haka sai ba ka ko 5,000 ne kawai dubi bai tayi ma dubi bai kai wuri haka da wuri ko zan kawo shikenan normal ne to ne yaushe za ka fara koya mu yaushe ko zan kawo yau muna tana na yi talata ko bari zuwa saura ka mun za mu hada burta nan sabai da can muka je burta bashi basu ne kira mu an gama